Ah, Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Za mu so ka bayyana mana sunanka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Mahmud Garba. So amma an fi sani na da Mahmud MG mai ganga. Mahmud MG mai ganga, za mu so ka bayyana mana takaitaccen tarihinka. So alhamdulillah ni dai ɗan Kaduna ne, sannan kuma an haife ni a garin Hayin Banki. So na yi primary school na a garin Hayin Banki, na zo na yi secondary school a garin Hayin Banki insha Allah. Mahmud MG mai ganga, a wannan masana'anta ta Kannywood, shin ya ma aka yi ka tsinci kanka a ciki? So alhamdulillah gaskiya tun kafin wasu lokuta dama ina da sha'awan abin a raina. So amma da yake ban da dama kuma ban da hanya, so sai akwai wani mai gida na a nan Hayin Banki. So suna fita location haka, sai na ji ya kamata in je gurin. So kala ina dan zuwa ina rike dan jaka haka, na ga dai kai wannan ba za ta kai mun ba gaskiya. So kuma sai na zo studio na ga yanda ake kiɗa, sai abin ya ƙara shiga na ina son abu kawai, ce bari in fara koyon kiɗa kafin dama ba mawaka nake ba kuma ba kiɗa ba, da fim ne zan fara. Naga kai gaskiya sai a hankali, kafin ma a sani na sha wahala, kawai nace bari in fara koyon kiɗa. So a haka ina jin abun a jikina har Allah ya kawo ni wannan lokaci. Sai ka tsinci kanka a fage na kiɗa. Gaskiya kam. Shin a cikin shahararrun mawaka kuma fitattu, wane ne ka taɓa yi wa kiɗa? So alhamdulillah wanda na yi wa kiɗa, mutum na farko wanda waƙarsa ta yi fice a duniya shine Ibrahim Yala. So Ibrahim Yala yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙa na siyasa wanda an san su. Sannan kuma in aka dawo fannin mawaƙan soyayya haka, gaskiya Nura M Inuwa kowa ya san shi. Sannan kuma a abokaina za ka ga na ce Hamisu Bureka, Isa Ayagi, Alisho da sauransu suna da yawa gaskiya. Haka ne. Wace irin nasara ce ka samu a wannan masana'antar? So alhamdulillah na samu nasarori sosai tun da har na mallaki studio nawa. Sannan kuma akwai abubuwa da dama, na samu award duk a cikin wannan masana'anta. So wannan ba karamar nasara ba ce. Haka ne. A cikin su waɗannan shahararrun kuma fitattun mawaƙa, wane ne ka fi so kai wa kiɗa ya yi waƙa? Gaskiya still zan ƙara maimaita ma in ce wanda na fi so in ga ina yau kiɗa shine Nura. Saboda Nura in yana bani kari a natse, hankali kwance, so ina jin daɗi a raina. Akwai abubuwan da nake masa shi ma ina kiɗan zaka ga yana nishaɗi, yana shauƙi, yana jin daɗi. So gaskiya na fi so in Nura kiɗa. Haka ne. A cikin mawaƙa dawa ne za ka iya lissafo mana kaɗan daga cikin waɗanda na yi wa kiɗa? A ciki za ka iya lissafo mana waɗansu kaɗan daga cikin waɗanda ka yi wa? To akwai su. Akwai Hamisu Bureka, akwai waƙarsa ta So Dangin Mutuwa, kiɗa na ne. Nura akwai waƙarsa ta Halimatu Sadiya, kiɗa na ne. Isa Ayagi akwai waƙarsa ta Soyayyar Makaho da kuma Alisho. So duka insha Allah. Ɗazu mun yi maganan ainihin nasara. Ita rayuwa ba ta tafiya kai tsaye, wani lokaci sai an taɓo nasara da kuma akasin haka. Shin wani ƙalubalen ne ka fuskanta a wannan masana'antar taku? So alhamdulillah kamar yadda na gaya ma nasarorin da samu, so haka ma ƙalubale dole akwai shi. So akwai ƙalubale wanda an taɓa yi min wani abu wanda ba zan taɓa manta shi ba, kuma saboda sana'an nan ne. So haka kawai ina tafiya an tare ni, an dake ni, ban san hawa ban san sauka ba. Sannan kuma akwai mutanen da ina ji a kunne na in ne abu suna mun kallon irin wannan bai san komai ba, bai da sana'a da sauransu. So ban san me na musu ba. Hakan ne banda sana'an
ni dai na ɗauka ina da sana'a kuma sana'a nake amma su ba su ɗauka ba. In ne abu suna kushewa amma alhamdulillah akwai wanda in ne suna jin daɗi sosai. Wane ne ubangidanka a wannan masana'antar? To kamar dai na gama da farko shine mai gidana wanda ya fara sana wannan harka shine Ibrahim Yala, wanda ya waka Yau Najeriya da Musulmi Kasa. Haka ne. Masoya waɗanda suke bibiyanka, waɗanda suke ɗan jin daɗin ainihin yadda kake gabatar da al'amura. Shin kai a ƙashin kanka wace waƙa ce kai wadda al'umma suka so ko kuma suke santa? So gaskiya akwai waƙar da na yi kwanan nan, waƙar ta yi daɗi sosai. So matakin nasara. So matakin nasara waƙa ce wadda na zauna na natsu sosai dan bana bacci sosai gaskiya. Haka. To ko zaka iya ɗarirawa masu kallo da sauraron mu kaɗan daga cikin koda baiti ɗaya ne? So matakin nasara na da tasiri, na aminta da ke zaki bani soyayya. Wannan shine amshi. So matakin nasara na da tasiri, na aminta da ke zaki bani soyayya. So matakin nasara kana da labari, na aminta da kai dan kana da alkunya. Haka ne. Kai a karan kanka a waƙoƙinka wace waƙa ce ka fi so? Gaskiya waƙar da na fi so yanzu ina jin daɗin ta shine akwai wata waƙar da na ita ma kwanan nan. Ni ke nake gani yar uwa, kama da ke nake karme rabuwa, kowa ya sani ina so da ni da ke mi rayuwa gaskiya. Wannan waƙar ta mun daɗi sosai. Haka ne. A cikin waƙoƙinka shin akwai wacce aka yi bidiyo, ma'ana an sake ta, an yi bidiyon ta an sake ta ne ko kuwa a duka audio ce? Gaskiya akwai. So ni karan kaina akwai wacce na yi MG mai ganga. Ku firfito mata, na ce ku kara su ga MG mai ganga. Har maso ga yau, na ce ku yi rawa ga MG mai ganga. Akwai kuma wata waka wadda na yi wa wani makeup ɗin Albawa, so shi ma ya hau bidiyon ta. Ina tare da ke ba ma rabuwa, alaƙar mu da ke kifi da ruwa. Haka ne. So Mahmud, wani albishir za ka yi ma musamman al'umma masoyanka a daidai wannan lokaci? So alhamdulillah albishirin da zan yi wa masoyana shine ina tare da su a kullum dare da rana, kuma babban burina shine in faranta musu rai kamar yadda suke bibiyan al'amurana suna jina. So insha Allah zan ci gaba da nishaɗantar da su, zan dinga musu abin da suke so. Sannan kuma dan Allah da Annabi ina roƙon su, duk wanda ya ji wani abu a cikin irin waƙa ta abin da bai daidai ba, ina so a sanar da ni da in gyara. Haka insha Allah. To za mu dakata a nan, kuma tare da fatan wani lokaci za mu zo mu waiwaye ka, kuma insha Allahu muna fatan da zaran mun zo mun kwankwasa kofa za buɗe mana. Insha Allahu. So da ƙarshe, wanne fatan alkhairi za ka yi ma shi gidan TV na Zumar Arewa TV da ya yi tattaki ya zo har studio ya same ka a daidai wannan lokaci? So alhamdulillah ba abin da zan ce wa Zumar Arewa TV sai godiya. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ta, ya haɓaka ta fiye da tunanin mutane. Sannan kuma zan ƙara gaiwa masoyana su yi satin ɗin Zumar Arewa TV, su yi subscribing sannan su danna ƙararrawa, za su ga sababbin shirye-shirye. Insha Allah, na gode. To godiya muke. Zumar Arewa TV. Komai za ka samu. Zumar Arewa, Zumar Arewa. Okay.
Zumar Arewa, Zumar Arewa, Zumar Arewa TV, Zumar Arewa TV, Zumar Arewa, Zumar Arewa, Zumar Arewa ka kamo ka gane. Zumar Arewa, Zumar Arewa, Zumar Arewa TV, Zumar Arewa TV, Zumar Arewa. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Zumar Arewa. Zumar Arewa, Zumar Arewa, Zumar Arewa. Oh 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 oh. Hayya, Zumar Arewa, Zumar Arewa, Zumar Arewa. Hey, Zumar Arewa TV.